Barkanku da zuwa bakinmu na nan kamfanin Nasinko Traveling and Tours Limited. Muna jigilar ɗaukan maniyyata hajji da umra da sauran ƙasashe na gida da waje. Sannan muna siyar da kayan gine-gine kamar su siminti, blocks da sauransu. Kai, kan uba. Labbaika Allahumma labbaika. Baiwar Allah. Labbaika la sharika laka labbaik. Baiwar Allah ba fa a Saudiya muke fa. Nan ofis ne muka zo inda za a magana tafiya a yi mana visa da komai. To, wallahi na dauka mun zo Saudiya na ga gurin sai walwali ga sanyi. Kuma magana ki sai da in na dawo daga Saudiya zan iya ba da kuɗaɗe na a sai mun gida. Muna maka barka da zuwa. Wataƙila ko kafin ma tafi in yana so ai na san za ku iya. A wannan na daɗin na kuma cikin zauna. Ada sarki. Baiwa Allah, da Allah bayan na zama alhaji in na dawo za a in samu kamar tan 3 ta siminti wanda zan gina makarantar allo. Ko gudana kake so za ka samu. To yau alhamdulillah. Ranke dade. Dama mai gida ne ya turo ni bayanin simintin da ya ba wannan kamfanin oda ya aka ya karaso ko kuma da sauran lokaci. Simintin ku ya zama ready ko yanzu ake so za a iya ɗeba. Shikenan abinda dama mai gida yake so ya yi. Raki daɗe, ni ma in dai na ga dawo daga Saudiyan nan, in Allah da zan to miki da ruwan zanza. Alhamdulillah. Allah zai to miki da ruwan zanza. Ha, hadda kaza, in kafa kaza ta ce hadda kaza. Sannan kuma mun ɗauki nauyin za mu kula da gurin kwanciyarku da haƙoƙinku na can gaba ɗaya har ku dawo, insha Allah. To gaskiya idan na fuskanta dai wannan kamfanin naku ba abin ma da baya yi. Godiya muke. To madalla Allah ya ƙara haɓaka wannan kamfani naku. Amin amin Allah ya dawo da ku lafiya. Abin da rasu da mun gode. Hajiya dama ni ce wadda babana ya aiko ni akan maganar makaranta. Bizan France ko? Wannan ba matsala ki gaya mishi dama kin san sati ɗaya muka yi da shi. To yau kwana 4 ne saura kwana 3. Wannan ba matsala. To shikenan nagode. Ranke daɗe. Na zo maganan visa ta zuwa Dubai. Ko zan samu da wuri? Za ki samu, kin san bizan 'yan kasuwa sati 2 ne. Insha Allah wannan kamfanin na sun fi ba inda ba ma zuwa. Kai, alhamdulillah. Kin san wani guri har wata ɗaya suke bamu? Zan sati 2 za ki samu in Allah ya yarda. Ni ne wanda na bizan nan ta Nijar. Okay. To kwanakin ne suka kwanta min. Ko kwana 10 kika ce? Shine na manta na zo in ji ya ake ciki. Ai kai bizan kama ai ya zama ready. A'a, ba zan dauko maka shi. Da kamfanin nan ya zama mai shari'a ko hawaye. Dole gaban kamfanin nika dinga faɗuwa tunda wannan kamfanin ya shigo. Yau, alhamdulillah. Allah ya ji kan mahaifi. To kaga yanzu dole gaban jirage ya dinga faɗuwa. Duk wani kamfani dole gaban sai faɗi. Allah ya taimake mu an daina mana ƙarya. An daina mana ƙarya gobe za ka tayi ko he shekara ta zagayo. Ko he kaga jikokin ka za ka tayi. Allah ya kawo mana ci gaba da farin ciki. Yawwa shi kenan wanda ba a so ya mutu. Na gode. Allah ya ɗaukaka kamfanin nan. Allah ya sauke ku lafiya. Nasinko Traveling and Tours Nigerian Limited, kamfanin da ya shahara wajen yi wa mutane biza zuwa kasashe na duniya kamar irin su Saudiya, China, Dubai da shauransu. Za ku iya tuntuɓa mu akan adireshin ɗinmu kamar haka: 0800 33 65556 sai kun